Gaskiya ta biyar, duniyar babu tabbas. A kwanakin baya na yi tambaya akan shafina na Facebook. Na ce, wani abu ke tsorata ka dangane da rayuwa? Yawancin mutane su ce, yanayin mutum ne ke ban tsoro, irin yadda mutum ba ka iya sanin gaskiyan mutum. Wasu suka ce soyayya ke ba su tsoro sabida za ka iya son mutum yau, gobe ya ci amanarka ko ya karya maka zuciya. Wasu suka ce suna tsoron talauci, wasu suka ce suna tsoron Allah. Wani ma kai ya ce rayuwar gaba ɗaya ke bashi tsoro. Na yi nazari a cikin waɗannan jawaban da mutane suka bayar. Ga abin da na fahimci yake tsorata mutane idan ka tantance wannan abubuwa gaba ɗaya. Mutane na tsoron rashin tabbas. Ga tambaya dan uwa, yaya za ka kasance da a ce mutumin da kake soyayya da shin nan ka samu tabbas 100% a rayuwa cewa wannan mutumin ba zai taba karya maka zuciya ba? Shin za ka sallama zuciyarka gaba wannan mutum ka yi soyayya da zuciya ɗaya? Ya zai kasance da a ce ka samu tabbas cewa rayuwarka nan ga zuwa gaba komai zai yi maka daidai? Wannan babu shakka. Shin za ka sallama kanka ka yi rayuwa? Tabbas mutum zai sallama kansa yi rayuwa sabida ka samu tabbas ɗin cewa komai zai tafi daidai. Wannan ya nuna cewa ba mutane muke tsoro ba, ba soyayya muke tsoro ba, ba gobe muke tsoro ba. Rashin tabbas da abin da zai tafi ya kawo shi mutane ke tsoro. Wannan rashin tabbas ɗin shi ke sa mutane suke rayuwa yau da gobe a cikin tsoro. Wannan rashin tabbas ɗin shi ya sa mutane ba sa iya sanya kansu a cikin soyayya, shi ya sa mutane ba sa iya sanya kansu su soma business ɗin da suke son su soma a rayuwa. Wannan shi ya sa mutane ba sa iya soma takun da suke bukatar su yi domin inganta rayuwarsu. Ba sa iya yin aure, ba sa iya yin soyayya, ba sa iya yin abuta, ba sa iya yin business, ba sa iya yanke wani hukunci sabida rashin tabbas. Amma ga illar da ke cikin wannan dan uwa, rayuwar nan babu tabbas. Babu wanda aka taba bashi tabbas ɗin cewa komai yayi daidai. Soyayya babu tabbas a cikinta, abota babu tabbas a cikinta, kai kawowan yau da gobe babu tabbas a ciki. Asali ma rayuwar da kanta babu tabbas sabida ka san me, gobe ma gaba ɗayan mu ba za a same mu ba. Wannan ita ce kololuwar rashin tabbas a rayuwa. Ta haka dan uwa, idan rayuwar nan babu tabbas, yaya kenan zaka huskanci rayuwa? Malam, ka huskanci rayuwarka da jarumta, da jajircewa, da karfin zuciya. Wannan kurum shine tabbas ɗin da zaka iya samu a rayuwa. Sabida mutumin da ke da karfin zuciya shine zai iya sallama kansa ya ba rayuwa in ya so ya yi farin cikin rayuwa. Idan ranar da ya samu farin ciki ya mori rayuwarsa, idan ranar bakin cikin ta zo ya dau karatu. Wannan kurum ita ce ka'idar. Duk mutumin da ke son ya yi rayuwa da fahimtar cewa babu tabbas. Iya tabbas ɗin da zai samu shine karfin zuciyar nan da zai iya sanyawa a cikin rayuwarsa. Rayuwa a cikin tsoro ba rayuwa ba ce. Duk mutumin da yake tsoro yake jiran tabbas gabanin ya ci gaba da rayuwarsa, yake jiran tabbas gabanin ya samu soyayya, yake jiran mutum kamar mala'ika gabanin ya samu ya kulla alaka. Lalle ka gan mutumin da baya rayuwa, sabida ka san mai rayuwar babu tabbas. Ta haka ka zamto mutum mai karfin zuciya, courage, ka zamto jarumi in ya so ka yi rayuwarka.